Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin halittu. Kai tsaye zan tafi zuwa ga makasudin da ya sa na fito, shine dangane da wasu jawabai da ɗan Bello mazaunin ƙasar China ya yi a kan shugabar ƙungiya Abdullahi Balalau, yana zarginsa cewa ko wasu ayyuka da aka tura kuɗi a yi ba a yi su ba. To shin bari mu duba mu gani. Shin abin da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne ko akasin haka? Waɗannan ayyukan kuma tambayan da za mu yi wa kanmu shine an yi ko ba a yi ba. To a ƙa'idar addinin Musulunci in kana so ka yi adalci dole ka duba ɓangarori guda biyu, ka saurare su, nan ne za ka gane ina ne gaskiya. Shi mun saurari ɓangaren ɗan Bello. So zargi da ya zarge sa da su akwai zargi kamar guda 5. To na farko ya zarge sa a ranar 19 ga watan Disamba 2022 an tura kuɗi naira miliyan 136,348,440 wanda za a gina Central Primary School Izala Jos, Central Primary School Izala Kaduna, da kuma Primary School Ɗarika 1 da Primary School Ɗarika 2. Za a yi waɗannan aikin ne duka a garin Koyakusar kamar yadda yake a rubuce a rubutun shi ɗan Bello ɗin. So shin tambayan da za mu yi wa kanmu, waɗannan ayyuka ɗin an yi su ko ba a yi su ba? An yi waɗannan ayyuka ɗin kamar yadda aka tsara a nan garin Koyakusar, kamar yadda za ku ga hoto. An yi waɗannan ayyuka ɗin, kuma ba wai shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau ba ne ya yi ba. A'a, kamfanin MA Integrated Service Limited ita ta gudanar da wannan aiki ɗin a ƙarƙashinta, wanda ɗan siyasa da ke wakiltar Koyakusar da Ɓayo da Shani da Biyu shi ya ba da aikin a zo a yi a matsayin constituency project nasa, kuma an yi. Har yanzu a ranar 26 ga watan Jun 2023 an tura raguwan kuɗi naira miliyan 7,176. Wannan ƙa'idan kwangila ne, wani lokacin an gama kwangila a tura raguwan kuɗi. So an tura, zarginsa kenan na 2. Sannan zargi na 3, a ranar 30 ga watan Julai 2021 Jomera International Limited an tura miliyan 10 domin a samar da transformer a kusa da masallacin Izala Wushishi a jihar Neja State. An samar da wannan transformer ɗin akan kuɗi naira miliyan 10. Sannan zarginsa na 3, a ranar 24 ga watan March 2022 kamfanin Rebelka Nigeria Limited an tura musu kuɗi naira miliyan 95,441 da kobo 86 domin a gina wasu classes a Jibwis College of Education a jihar Jega Kebbi, wanda sanatansu Somtin Aleru shi ya ɗauki nauyin yin wannan aiki ɗin, kuma an gudanar da aiki, an gyara waɗannan makarantu ɗin kamar yadda yake za ku gani gashi nan. So sannan zarginsa na 4 zuwa 5, a ranar 16 ga watan Jun 2023 an saka kuɗi naira miliyan 25,828 domin gina classroom guda 3 a jihar Taraba, kuma an yi su, wanda Faldamno Investment International Limited kamfanin ita ta yi, wanda ya zargi waɗannan kamfanonuwan ma babu su a zahiri, kawai ana amfani da su ne don gurin a samu kuɗi ko a tara kuɗi. Da waɗannan kamfanonuwan duka kun ga signboard nasu kamar yadda yake muka ɗaura, duka kun ga signboard nasu. Akwai signboard nasu, kowane kamfani da signboard nata, kuma ta gudanar da aikin da aka bata kamar yadda yake a tsari. Sannan ya zarge shi da account da yawa. Wannan ba laifi ba ne a dokan ƙasa, mutum yana da dama ya buɗe account adadin da ya ga dama ya buɗe. Sannan maganan shi ta cewa sun haɗa kai shi da Wikitimes suka cire wannan rahoton. Kaga alamun sun ziga shi kenan, waɗannan Wikitimes ɗin sun yi amfani ne da shi, suka tura masa wannan rahoto domin ya ɗaura, sai suka yi amfani da ɗan Arewa, wanda mun san mai kamfanin Ajibola ne, mai kamfanin wanda ma ba ma musulmi ba ne. Kaga an yi amfani da ɗan cikin gida don a yaƙi gida. So duka waɗannan abubuwan da ya yi sharri ne, ba su da makama, ba su da tushe, kawai dai an yi amfani ne da shi. Har ma daga cikin zargin sai ke nuna wasu rubabbun classes a matsayin su ne classes da aka ba da kuɗi a yi su, kuma ba yi ba. Kuma waɗancan classes da ya nuna ɗin na Izalan Jos ne, ba su da ma alaƙa da shi ɓangaren Sheikh Abdullahi Balalau.
To duka an yi abun ne da manufa, akwai wani abun da ake so a cimma aka yi wannan tsari ɗin. Sai dai mu ce Allah shiryar da su, Allah gafarta musu bisa wannan kuskure ɗin da suka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.